Ban taɓa ganin bidiyo mai darasin wannan ba. Ka tsaya ka kalla. Ke tashi mu tafi gida. Gida kuma mama. Wallahi ba zan bari ya kashe min kibir wannan bakar talaucin. Gaskiya ni mama ba inda zan ci. Ki tashi mu tafi. Wai mama dan Allah ba ni naga zan iya zama da shi ba. Ni kuma mamanki ne ai. Ba zan iya ci gaba da ganin ki a wannan halin ba. To mama idan na bi ki aure na kuma fa. Wallahi kina bin mamaki Amina. Watan duk wannan wahalar da ke ciki bai sa kika daina son wannan mutumin ba. Mama ina ji a jikina mijina zai yi arziki. Me yasa zuciyarki take faɗa miki ƙarya haka dan Allah? Mama mijina na kokari da duk abin da ya samu ne yake fara tunawa. Sa'annan baya son raina yana ɓaci. Allah sarki Aliyu baya barci har sai ya ga nayi. Mama wallahi na san in dai Allah ya buɗa ma mijina sai na zama sarauniya. Amina me yasa kike faɗa haka? Ke baki san namiji ba ko? Mama duk wanda zai iya ma abu tun ba shi da shi to ya kike gani idan Allah ya buɗa mai? Mama kin yi shiru. To yanzu jira zaki ci gaba da yi kenan. A'a mama, ai ni nan gidan zamana ne har na koma ga Allah. Idan Allah ya yi za mu yi arziki to idan Allah ya kuma anan za mu ci gaba da rayuwa shi kenan mama. Wayyo Allah na. Mama dan Allah ki haƙuri. Na san ba kya jin daɗin ganin mu haka, amma me Aliyu kana jin abin da yarinyar take faɗa fa. Haka ne mama, sai dai ba zan iya sa kaina in zama yadda kike so ba, sai Allah ya yarda. Wallahi sai ka rabu da ita. Shikenan mama, idan ya rabu da ni sai na dawo gida da zama. A'a wallahi, ke ba kalan wanda za ta zauna a gida bane. Haka ne wallahi, amma wani kalan miji kika nema min mama? Na daban wanda na san ba za ki sha wahala ba wallahi. Amma me tabbacin ki mama? Yana da kuɗi abinsa. Shikenan. Akwai abin da ya fi kuɗi ne Mina? A'a mama, amma ni na fi son kulawa sama da kuɗi. Sa'annan wani tabbaci kike da shi akan me kuɗin Allah ba zai iya jarabtan shi ba. Ke yarinya ce wallahi, akwai kuɗin da ba sa ƙarewa. Inna lillahi. Kai wallahi bari na gaya maka sai ka saka mun yata. Haka kawai wata biyu hauka ne? Yarinya bikin lalace? Assalam. Dan Allah ka yi haƙuri. Ki kyale ni dan Allah. Na san ranka ya ɓaci amma dan Allah kar ka sa ma ranka damu. Amina mamanki ba ta so. Lokaci ne kuma na san zai wuce insha Allah. Amina ni ma fa ina ji a jikina kamar ina zaluntan ki. Ka gani fa bana jin daɗin irin wannan maganan wallahi. Amina kara kawai kike ma amma haka ne. Amma na tambaye ka mana. Ina jin ki.